kai tare mu ita ce ko kanta ba nan da azhar so nake injini abila wallahi Allah ko baba wallahi kudu kasa ba kai baba ina ba kai isa wallahi min transfer ga nan na rawa wani kauye gashi nan dai wallahi kaman no minti wasu gayu ne ke magana da ni da tarbiya ne kana ganin manya kai yana magana kuna kallo na kuma wanda suke maye wai kana ganin baba yana magana kuna kallo na kuma wanda suke maye anya wannan ba soja bane ba lalle wannan shigan kamar soja wallahi kai ta ma kuke yi ku taso kun dan mani sha ai zuwa za ka ce mu dan ta dan ma kare ko ba ka wani ko mana wa ka ji ana muku ku tashi saboda irin ku ne an ka turo wannan garin me wannan me wannan a ƙasa wannan oga sayara ce sayara me da gobe Allah ka gani mu je yanzu kuma ba zakin ta Allah ka afuwa afuwa me oga ka taba ganin soja nan shayi waya ina masoje amma garin na wala kai na alamun kai ni yaro kuma ka god kaɗan maganin dai shaye-shaye ne wannan yaron sai an ɗauko muku mataki abuwa ɗaya oga Allah ya ɗaukaka sojoji